So shi kenan. Ai ki wallahi matsalar gidanki ki zo ki ta zuba. Yanzu ki san menene? Ni matsalar ma abin da ya kawo ni ba mu yi shi ba. Kawalli me muka manta ba ni ba. Amara nake kirjin biki. Ah dole aiki ci kowane suna. Dan ni ba na manta da magungunan nan naka billahi lazi. Kaga na wancan satin da ka kawo min la ilaha illallah sai da na dinga rufewa mai gidana baki har makota ana ji. Kaga wannan? Ai adana shi nake yi ba zan ba kowace kowa saboda muhimmancin sa. Na je Rima asibiti. Na kwaso da rabasa. Ka ce an ka sabo. Kin gaban gida ban mota. Ɗau za ki ji ki. Allah! Ya isi musittin. Bari mana fara ɗanɗanawa. Ya cika ji si. Ɗau! Wallahi ɗau za ki ji si da ke cewa mu kullum zai yana. Shi yasa nake ji da ke. To, ga wannan. Da tsohuwa yarinya. Ki ji shi dirdir. Wallahi ba da matsalar komai. Ai sai na fara ɗanɗanawa. Shi ma ta ɓaki ji. Ya kika ji? Ai wannan har ya wannan ɗanɗana. Ai na faɗa miki da gama ta na duro garin. Dan iska ne, ya iska ce ni kin ga wannan. Ka ce yau akwai harka. Shi kuma wannan. Ka fi kazan mata. Shi ne. Ya kika gansa. Kai. Ka ce yau duk cinikin da ikwaso a kasuwa ni zan kwashi. Ke ai kar ki tsaya sulu. Kar ki tsaya a watsa ki. Ya rantsa da Allah. Ki ma da kin gama. Ki ɗau wanka dan uban wanka. Ki juye masa kwalabar shari. Ki ce mu kullum mota. Me ka samu a kasuwa? Cas. Hafizu uba zai zazzuge miki aljihunsa. Ai na san dole kyautar wannan satin tafi ta wancan satin. Dole. Yanzu dai ga amma kin san menene? Ni fa gaskiya ba na son wajo ku. Kan na zo ni ne karɓar kuɗi kuma a dinga ce min ba haka ba. Ya za a Ke fa amara kina da matsala. To ai gware a fito mun a mutum ne. Ai kin sani. Ai dole in biya ki saboda na wancan karin ma na ga aure zai yi ifasa saboda ai akwai bambanci tsakanina da amarya shi yasa ifasa. Ba na ƙara mai ƙarfi. So zan fada duniya. To shi ke. Ya za a da yamma ki shigo. Allah gobe ko yau. Ki shigo da. To yanzu kina ji? Ke amara aikin ki yana kyau wallahi. Saya ki ji. Salamu alaikum. Aban zara. Salamu alaikum. Alaikas salamu. A'a an dawo? Wai. Shi sai malam sai. Ce yau sallah gaba ɗaya ban ko na mayan kaɗe ban samu ba. A karamu kallon. Me nake gani na? Wannan kuma daga ina? Wallahi mai gida wannan ita ce amara. Ni ce amara girjin biki. Amara. Ban zaɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arma. Wato diyan da aka mutanen boye ne waye. Abinda muke wa'azi a waje shi ya shigo min har cikin gida ana sallah. Akarama kallahu mutanen boye ne. Ziyara na zo ba kawata ce. Kai. Ubanka. Namiji ne wallahi. Wallahi mace. Ime tobi. Tsaya malam dan ma Allah ya samu Allah ya taimake mu an yi ruwa. In ba da an yi ruwa ba wani abu da kake watsa min kamar gansa kuka ba ki an dade ba a yi shi ba. To ka ci uwarka. Wannan Wanka ne. wannan diyan da aka yi akarama kallahu wannan bai da ciki. Gyara. Hasbunallahu. Gyara mana. Wallahi wannan ciki zamu shiga da shi. Hasbunallahu. Amara gyara jakan nan kin san kayan alatu ne a ciki kar a samu matsala a ciki. Ya ake yake kai mun tabga haka. A to daga gidanka ne. Ke ba ki san ba ɗaya bane ni da ke ba? Ba na san haka ni ba ya isa. Nace ba na san irin wannan. Dan Allah kake faɗa masa kai ya Ba ga. ga maka da yanda zaka yi da gidanka. Mu gidanka ya fi karfin ka. Ban can dina koma masallaci. Ina wannan wannan ne Me so gani ba wuya mutu ya ba sai ka dinga tabga da rana Allah. A gaishe su. Dubu na cika tun naka. Hajiya. ina bikin aboki. Ke Awalliya, kin ji irin munafukan abokanan nan masu zuga miji. Wai kana ji aljanun boye. Na gansa wani wannan malam boka. Kan bari ba. Kai Ni ma yau bara in nuna ma tataccen dan iska ne zan ajje malinta ci ubanka a wurin nan wallahi. wai ya kake kai mata tabka ne? Ana rike min makarfafa. Ye? Dan Allah gari. To bara a rike ma makarfafa dan kuwa. No. Kai Ai bara ka ci ubanka yanzu. kawa tashi. Tashi. Ina zan. Ka daina. Fada daki. Kulan mun
tarkatan kayan alatan nan. A'a, Hajiya. ni ba na son irin haka wallahi. Ya za a yi ƙawata ka min ziyara ka zo ka takume ta a gabana. Wannan gardin ya shigo in tarar da shi a cikin gidanki ki ce kawa? To ni ƙawa ce a guri na. Me wannan ika miki? A'a. In Sai da abun ka nan. irin wannan zaka ci gaba da zama da ni kullun ka ganni jiya yau. Da tuna ai ka ce in yi get out. Dan haka ni wannan amara girjin biki ƙawata ce. Duk wani kayan alata a gidan nan da kake ji na kullun kamar budurwa sabuwa tararas to ita ce take To gyara. ki gaya mai i fito. Ki gaya mai i fito in tafi gidan ubansa. In ba haka ba na shiga in ba yana babballa shi ba shege nake. Ya ba ka fito ba? Ah, tsaya. Yar uwa. Na'am. Faɗa masa. Me wannan ya kawo sai in fita. Baki alaikum. Bashi. Dubu na cika bari in wuce. Ya sani. Batta ta wuce. Kar ka sake takun wata na. Ba'ila. Har yau zan ji ikon Allah. Sai ya Da zana. aka fito ka yi magana ka ko sai na ta Zana. jibga Ka rabu da ita tafiya Ba za ka yi za ta yi. Kana rike mun makarfa. ki mun shiru. Kana. Jeki. Ba ka yi magana Jeki ba. za mu yi magana. Da malam. Da malam. Da malam. Ka dinga duka na haka kuma ai ka daga ta. To Ka dan dinga narkata. Ka ce mace ne kai sauki wannan abun. Ya sunanka? Ya sunanka? Ibrahim ke sara. Zan ta sara ma naushi Abba wallahi. malam. Wallahi daga Wai nan zan ko ya sunanka ne ko kai ne a baje din? A baje da kake ta yi. Ba an ka ba kuskure malam. ka san Allah. To ka Duk ran dinga da da fashi do. Diran da na ƙara ganin kafarka a gidan nan, wallahi na ci uban. Ba zan kashi kuwa ba. Kama mutane kuri. Amara za mu yi waya in kin ka sabon style ki dawo ki kawo mun. Ba zan kare shi kuma. Kama shi